Lokaci yayi jama'ar Zaria mu nace lokaci yayi da za mu kado ƙura'an na kowa rigirge sautin girma ka ji kiɗa da sautin alfarma. Wannan Rabul Yusuf san ba ai mai jama'a ne, mai tarin mutane, mai san talaka kuma jigon al'umma ne. Shi mai kirki ne, mai asiri ne, kuma jagora ne. Shi mai kima ne, ai barista ne, sannan dagata ne. Shi mai kishi ne, na ce jigo ne, mai taimakon na kasan ne. Halin kirkinsa ya idan al'umma ne, akwai cancanta don haka ka cancanta ne. Ciyaman din na Zaria mu kowa shaida ne. Kaji yaran shi da naji ta ce mai kirki ne. Shi jagora ne mai kishin talakan da baya aikin ruwan da sai an buga an barka. Babban bango na Rabul Yusuf Sambo mai talakawa. An buga an barka. Babban bango na Rabul Yusuf Sambo mai talakawa. An buga an barka. Babban bango na Rabul Yusuf Sambo mai talakawa. An buga an barka. Babban bango na Rabul Yusuf Sambo mai talakawa. Taimake ni da waka rera waka ta mutumin kirki mai kishin nan kaji babban jagora. Wannan Rabul barista Yusuf Sambo mu gaida kai babban zakara. Tunda har ka cancanta dukan al'umma na Zaria na bayan ka mai talakawa.